Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna so za mu yi magana ne akan wata kalma da ake amfani da ita a harshen Hausa, amma yawancin matasanmu da suke kasashen gabas ta tsakiya da kasashen Laraba da ma wasu kasashe wanda ba a amfani da harshen Hausa su ba su santa ba, wasu kuma sun santa ba su san ma'anarta ba. Kalmar ko ita ce kalmar waske. Waske a harshen Hausa kalma ce wacce ake nufin ɓaddabami ko kuma mutum idan yana magana, misali ya ɗauko wani maudu'i ko zance sai kuma ya ga cewa ai bai kamata ya faɗi wannan abin da yake faɗa ba, sai ya yi lo ko ya yi lauje, sai ya canja magana a cikin magana ta yanda wanda yake wa zancen ba za su san abin da aka yi ba. Zan ba da misalin wani abu da ya faru wanda zai bayyana wa mutane ma'anar kalmar waske. Misali, buzu ne yana da raƙumi shi sai ya bata, da raƙumin shi ya bata a jeji, sai ya shiga gidan maguzawa. Da ya shiga gidan maguzawa suka sara raƙumi, suka daddaka, suka sa a tukunya, suka dafa da shauransu, suka bibbinne sauran kaya ta yadda mai abu in ya so nema ba zai samu ba. To da buzu ya zo yana neman raƙumi, kuma buzu na da wayo, sai ya ga cewa idan ya ce raƙumin shi yake nema, in su suka ɗauka ko in nasu ne ya ɗauka ba za su faɗa ba. Sai ya samu yaro a ƙofar gida yana wasa, sai ya ce masa, yaro kun ce raƙumi? Sai yaron ya ce mahaifin shi sai ya ji ɗan ya ce daga cikin gida, ɗan uban yana cikin gida. Da yaron ya ce sai uban ya ce waske. Da ya ce waske ya ɗaga murya, sai yaron ya ce mun ci raƙumin gyaɗa. Raƙumin gyaɗa a hausance ita ce gyaɗa, yara ne suke mata wannan sunan raƙumin gyaɗa. Raƙumin gyaɗa ita ce gyaɗa mai 'ya'ya uku a ciki. Za ka ga gyaɗa ta zo tana da 'ya'ya biyu, wata tana da 'ya'ya uku. To wannan mai 'ya'ya uku ita ce yara suke ce ma raƙumin gyaɗa. Sai ya ce ma buzun mun ci raƙumin gyaɗa. Sai ya shiga cikin gida a matsayin waske ɗin, kiran sunan shi aka yi, ba wai waske ya canja magana ba. To wannan shine ma'anar kalmar waske. Ina fatan mutane sun gane. Idan ka ɗauko zance ko mutum ya ɗauko zance, kana so ya canja magana ta yanda wanda ake magana da su ko ake magana a gabansu ba za su gane ba, za ka iya ce masa waske. In ka ce mishi waske, zai canja magana a cikin magana ta yanda shi wanda ke sauraro ba zai san an canja magana ba. Assalamu alaikum.